ina so da farawa in muku barka da azumi. Allah ya sa wannan azumin ya zo mu da albarka. Allah sa duk musulmi su yi ibada cikin kwanciyar hankali da zaman lafiya. Ina so kuma in yi fata Allah madaukakin sarki ya sabkar da rahama ta hanyar damana mai albarka a wannan yanayi na jajibirin damana. Jama'a, ina so in muku matuƙar godiya da wannan babban taro da kuka shirya da amsa da kuka bada da kiran da aka muku ku zo ku halari wannan taro na matsayin ra'ayi. Ina so musamman in ma samari godiya da suka zo da yawa sun kawo goyon bayansu ga wannan shawarar da Depute Sule Diofo ya shirya. Ina so in jinjina ma Depute Sule Diofo saboda yana cikin Depute wanda suka kula da matsalolin jama'arsu. Saboda ni a matsayina na Minista de l'Interieur ba su ɗaya ba, ba su biyu ba, yake taka yake zuwa wurina ya mini zancen wannan matsalan ko wacce matsala, kuma ya kira gare ni da mu ɗauki matakai har ya kai kuna tune a October na shekarar da ta gabata muka shirya wannan taro na Makolondi, inda na sadu da jama'a suka mini kukan matsalolin da suke fuskanta musamman a fannin tsaro, a kuma shawarar da muka yi muka tsaida matakai da ya kamata mu ɗauka mu a matsayinmu na gwamnati da kuma jama'a ya kamata su ɗauka. Muka yi aiki da waɗannan matakai sun kawo sauƙi cikin matsalan da jama'a suke fuskanta, amma har yanzu akwai sauran matsaloli wanda suka wajabta a yi wannan taron yau. Wannan taron a yadda na fahimci abinda Michel Lemaire ya gai ɗazu da abinda Depute Diofo ya saba gaya mini, an kiraye shi ne domin jama'a su zo su tattauna su yi shawara akan matsalar tsaro da sauran matsaloli da jama'a suke fuskanta a rayuwarsu ta yau da kullum. Matsalar tsaro da ita za ni farawa. Lalle tun kullum, tun lokacin da ba a san ba aiki da makamai, ƙasar Toroni ana mu'amala da makamai kuma ana fashi da makamai. A tarihin da ɗazu mayar ya bada an fara kashe sojawa masu kula da tsaro tun 1966, wato yau da shekara 40. Akwai bandi saboda ƙasar Toroni iyaka ce da wata ƙasar Burkina, kuma akwai ice diya kuma ga babu hanyoyi. Masu aika-aika su suna amfani da biro a da kuma da moto yanzu da yawa. Na gan yawan moto tubarkala da na zo wurin wannan taron. To wannan ne ya sanadiya matsaloli da suka yi tsanani watanni na gaba ha muka zo nan. Da muka zo mun tattauna da jama'a sun mu shawara, mun karɓi shawarar da suka yi, muka ce a kowane gari a kafa ƙungiya ta matasa Comité de Vigilance wanda za ta kula da tsaro ta hanyar su san wanda ya hita, su san wanda ya shiga. Duk moto in za ta tashi ta tai da dare tafiya wurin matasa masu kula da tsaro ta tambaye su ina ne za ta tafi, menene za ta yi, kuma yaushe za ta dawo. Ta wannan hanya alhamdulillahi mu da muke samun rahotanni a minista na cikin gida
munga abunya isoki alhamdulillah ke namana ma wanda maka san godiya amma abin da hayo kuka sani shine a wani wuri an samu matsaloli saboda samari da suka kula da wannan aikin nan wani lokacin suna wuce gona da dare suna abunda bai zo daidai da yanda muka so ba yau zan samu dama yan juma in sadu da su mun zo da president na tribunal da sai mai kula da kasar turudi za mu tattauna da su domin mu gwada musu yanda za su daukakar da doka su yi aiki na mai kyau da suke yi bisan ka'ida bisan ba su taka doka ba bisan ba su sa kansu cikin yanayi wanda ya saba ma doka kenan a matsayin tsaro mun ɗauki matakan da suka dace kuma a shirye muke mu ƙara ɗaukar sauran matakai bayan da kuka yi shawara kuma kuka mummu rahoto kuka kawo wani ra'ayi sabo duk ra'ayin da za ku kawo sakamakon wannan taron da kuka yi insha Allah za mu yi aiki da shi a sauran fanni lallai an gayyaci ministoci masu kula da hanya masu kula da ruwa masu kula da yanayi ne masu kula da ma'adanai minister da min na zo tare da minister da min wannan kasar ta doro ne ta lifta ko gurma gaba daya akwai arziki akwai arziki ma'adanai akwai arziki zinariya sai dai har yanzu ba mu ci moriyar shi ba talaka ba su ci moriyar shi ba ba mu samu hanya ta ƙorai ta haƙo waɗannan ma'adanan domin su ma jama'a amfani ba su ba da dama aka samu aiki yanda ake haƙo zinariya akwai wahala da yawa kuma babu riba babu amfani ya kamata a daina shi minista da min zai muku expose inda zai gwada muku matakai safi da gwamnati ta yi niyyar ɗauka domin mu inganta yanda muke neman wannan ma'adanai yanda muke haƙo su domin su muku amfani kenan za ku shawara da shi zai gwada muku irin matakai safi